نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن صار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى يوم زامت قبل كراتمنا لتاف الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية مع الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري يرحمه الله تعالى ويرحمنا رحمة واسعة. wanda yau muna 19 ga watan al-Muharram hijirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1447 wanda shi daidai da 14 ga watan 7 2025 miladiya. Yau shine darasin mu na 48 inda zamu tashi kan babi na 452 babu haqqil muslimi ala al-muslimi an yusallima alaihi idha laqiya. Babi na 452 hadisi na 991 yace babi na wanda yake bayani na haqqil muslim ala al muslim, wato wani bangare na haƙƙin musulmi akan dan uwansa musulmi. Daga cikin waɗannan haƙoƙin an yusallima alaihi idha laqiya, ya masa sallama idan ya haɗu da shi. Nan ce haƙƙi wato wani abu wanda yake na rabu wanda Allah subhanahu wata'ala ya yanka na bawa, wanda di ya ci masa to babu shakka wato Allah zai karɓa masa in bai yafi ba a ranar alkiyama. Duk wani abu da aka kira shi haƙƙi to kai kokari a nan duniya ka rabu da wato mutane lafiya, kada ka yarda wani haƙƙin su wato ya rataye da kai. Idan ka kuskura kan mutu ko shi wanda yake da haƙƙin akan ka ya mutu to an samu matsala, domin idan aka je lahira ubangiji ne zai karɓar ma masu haƙƙoƙinsu, ba ma masu haƙƙin bane za su karɓa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya kira ita ranar kanta ranar karɓar haƙƙin da sunan tara yawmuddin. Yawmuddin tana nufin ranar sakamako, ranar karɓar haƙƙoƙi a bawa masu haƙƙoƙin. Shine yake daga cikin sunan Allah ad-dayyan wanda zai karba wa kowa haƙƙinsa ya bashi. Shi yasa ya tabbata cikin sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a ranar tashin alkiyama Allah zai nade kasai ya nade sammai, kamar yadda Allah subhanahu wataala cikin alqur'ani yake cewa wal abdu jami'an qabdatuhu yawm alqiyamah was samawati matwiyatun bi yamini. Gaba ɗayan ƙasa za a naɗe ta ranar alkiyama, sammai gaba ɗaya suna naɗe a cikin damar Ubangiji wanda ta dace da shi jalla jalalu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai naɗe sammai da ƙasai duk gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Zai ce da bayi gaba ɗaya a wannan ranar, ya ku bayi na anal maliku, zai wa kansa kirari Ubangiji. Zai ce ina masu mulkin duniya, ina masu wato waɗanda suke nuna su isassu ne a duniya, to yau ga mai sarautar mamallakin na hakika. Zai ce anal malikud dayyan, anal malikud dayyan. Kowa yana ji, duk wanda yake taron alkiyama zai ji wannan. Allah zai ce ni ne nan sarki na gaskiya, kuma wanda yake addayyan, zan mai karɓa wa kowa haƙƙinsa. Sai Allah ta'ala ya ce duk wanda yake taron alkiyama kowa ya sani, ko da mutum Allah ya hukunta ya yi ayyuka na gargaru wanda Allah subhanahu wata'ala ya rubuta zai je aljanna, to a gaya masa babu wani dan aljanna da ya isa ya tafi aljanna. Allah zai ce ba wani dan aljanna da zai tafi aljanna matukar yana dauke da haƙƙin dan wuta. Wancan wuta zashi, wannan aljanna zashi, amma akwai haƙƙi na tsakanin rayuwa da aka yi a duniya
Allah ya ce ba zan bar wa ɗan aljannan ya tafi aljanna da hakkin ɗan wuta ba, sai na karba wa ɗan wuta hakkinsa na bashi, ko da kuma wutan zai tafi bayan an bashi hakkin. Kuma ba zan bar wa ɗan wuta ya tafi wuta da hakkin ɗan aljanna ba, ko da kuwa ɗan aljanna zai je aljanna ko da an karɓi wannan hakkin. Ɗan wutan kuma ba zai fito daga wuta ba ko an bashi hakkin, Allah sai ya karɓi hakkin ya bashi hakkinsa. Hatta yuqada lishatil jamma min ashatil qarna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace har sai an yi ranko ga akuya wadda take mai kaho ta tunkuyi mara kaho. Kaga akuya ba hankali gare ta ba, amma ta tunkuyi uwarta a duniya. Ran kiyama tun da hakkinta ne, Allah zai da dabbobi ba fa dan akai su ta ko aljanna ba, dan shi wannan ramimeniyar. Wannan ya tunkuyi wancan, wannan ya taka wancan, wancan ya taki wancan, a da su bisa surarsu ta duniya, kowa ya rama abin da kowa ya masa, sai kuma a ce musu kuni turaba. Daga nan ɗan adam ya kaɗe. A nan ne Allah ta'ala yake gaya mana da arna sun ga wannan, sai su ce ya laita ni kuntu turaba. Ina ma na zanto ƙasa, ina ma ni ma a maida ni ƙasa kamar yadda aka maida wato dabbobi ƙasa. Awaki, shanu, raƙuma, duk wani abu da yake da wani makami na cutar da ɗan uwansa dabba ya cutar, to Allah sai ya tarar da su, ya dawo da su, ya yi musu hukunci saboda cikakken adalci. Kuma a ranar Allah ta zai dama ai shiru, wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Muryoyi su kurum domin sauraron ar-rahman, ba abin da kake ji sai kawai wato shiru zaka ji kawai, inda sai dai rada ƙasa zaka dinga jin wasu abubuwan suna faruwa. Shine yawma idin tu'radun la takhfa minkum khafiya. Aran ne da abujuro da ku, ai baje kolin ku, ba wani abu naku da zai buya a cikin wannan taro. Malamai suka ce ko gyara zama kai a gurin, sai duk taron an san waye gyara zama a gurin, ballantana kai magana. Ba kuma kayan sauti, ba komai, kuma tun daga farkon Adam har ƙarshe na wanda alƙiyama ta tashi a kansu. Kamar yadda Allah jalla wa ala yake cewa Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Allah ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi, wallahi sai ya taro ku ranar alƙiyama, ba ku kwanto a cikin wannan. Kataba ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Ya wajabta wa kansa rahama cewa sai ya taro ku ranar alkiyama, ba ku kwanto a cikinsa. Allah ya ce rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Allah kai ne mai taro mutane a ranar ba ku kwanto a wannan rana. Duk aikin da bawaye aka tabbatar masa aikinsa ne ba zai musu ba, saboda ya san shi kayansa. To saboda haka Allah subhanahu wataala zai taro kowa. Shine Allamatul Qahtani yake cewa wa kadha yunadi fil qiyamati rabbuna zahran fayasma'u sawtahu ath-thaqalani an ya ibadi ansitu li wasma'u qawla al-ilahi al-malik ad-dayani hadha hadithu nabiyyina 'an rabbih sidqan bila kadhibin wala buhtan wa kadha yunadi fil qiyamati rabbuna zahra. Haka ubangiji ranar alkiyama zai kira a fili, fayasma'u sawtahu ath-thaqalan. Duk wasu mutane da aljanu da ke wurin sai kowa ya ji sautin sa. An ya ibadi, Allah zai ce ku bayina, ansitu wasma'u qawla al-ilah. Ku sauraron maganar Allah al-maliki, mai mulki na haƙiƙa, ad-dayyan, kuma wanda kai makura wajen hukunci. Dan abin da kai kake gani ka raina, to sai Allah ya fito da shi ranar alkiyama. Kuma Allah ya ga mana fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi wanda aka aika wa manzanni, kuma sai mun tambayi manzannin. Isar wanda suke sai an tambaye su dan a ƙara tabbatar da hujja. Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Gaba ɗayan kuma kiyaya ne, kuma gaba ɗayan ku sai an mun muku tambaya akan kiwon da Allah ya ba ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wal imamu ra'in, shugaba ra'in mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Sai an mai tambaya akan gaba ɗaya wanda ya kiwo ya mulki akan su. Allah ka sa mu cika da imani. Kuma tambaya a gaban Allah ba harka bace mai sauki. Allah ka sa mu cika da imani.
to duk abin da yake hakki ne na ɗan adam ko na zance ko na abin duniya ko na menene ka bashi tun daga duniya tun kan aje ranar da ba kuɗi ba wani abu a lokacin za a dinga ɗiba ne cikin ladan mutane ana biyan wa'anda suka cuta in ladan su ya ƙare a dinga ɗibo alhakin wa'anda suka cuta ana zuba musu. Allah ka kare mu. To shine yace daga cikin haƙƙin musulmi wanda in ya sarayen masa za a iya masa tambaya a kairin alqiyama shine in ya gamu da shi ya masa sallama. Malik haddathana Isma'il qala haddathana Malik عن الآلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم daga annabi alayhi salatu wa salam yace haqqul muslimi ala al muslimi sittun hakkin duk wani musulmi akan musulmi abu shida ne qila wa ma hiya aka ce menene su qala yace idza laqiyahu fasallim alayhi idza laqitahu fasallim alayhi da zarar ka da dan uwanka musulmi kai masa sallama hakki na farko kenan wa idza da'aka fa ajibhu in ya gayyace ka wata sabgarsa ka ansa gayyatar matukar babu abin da yake na saban Allah a wajen gayyatar wa idza tansahka fansahla idan dan uwanka musulmi ya buƙaci nasihar ka kamai nasiha istansa tana nufin neman kamai nasiha nasiha tana nufin idan kaga mutum akan wato nufin mutum da alkhairi gaba daya wanda annabawa su suka fi kowa san al'umma da alkhairi shi yasa duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama zai gaya mana mu kiyayi abin da zai za mana matsala sai da ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wal hudud iyyakum wa jahannam kullun ku da tsallake layin da Allah ya shata shiga haƙƙin wani taba haƙƙin wani ko haƙƙin ubangiji ku kiyayi wannan saboda ku kiyayi jahannama annabi sallallahu alaihi wasallam yace kullu ummati yadkhuluna aljanna gaba ɗaya al'umma ta za su shiga aljanna illa man aba in ba wanda ya ki ba qila wa man ya aba ya rasulullah aka ce waye zai ki ya ma'aikin Allah sai yace man ata'ani dakhala aljanna wanda ya bi ni zai shiga aljanna wa man asani faqad aba wanda isaba mun kuma yaki shiga aljanna annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka yadda zaka zauna da mutane a matsayinka na wanda kake ƙasa da su ko tsarar su ko wanda ma kake sama da su ya gaya ma abinda in kai zaka zauna da mutane lafiya malamai suka ce al insanu abdul ihsan shi dan adam bawan ihsani ne da zarar kai masa abin kirki ko sai dai zo yana son ka sai dai zo yana kaunar ka kuma wanda sai hana shi son ka matukar ka tsoroci abinda zai sa dan adam ya soka kuma ba abinda zai hana dan adam ya kika lokacin da ka masa abinda zai kika ba wanda sai hana wannan duk wanda ya jawo wa kansa yabo to shi ya ga dama wanda ya jawo wa kansa kushiya a gurin dan adam shi ya ga dama domin Allah ta'ala ya halicci dan adam yana son da kyautata masa jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha zuciya an halicce ta tana son duk mai mata kirki wa bughdi man asaa ilaiha tana kin dume munana mata baki saka canza zuciya daga wannan ba hadisi bane amma magana ce mai kyau duk zukatan da ta amfana da kai wato kai mata alkhairi babu shakka za ta soka duk zuciya kuma da ta wahala da kai ta wahala da kai ka matsa mata babu yadda za a yi ta soka ba za ta soka ba wannan zuciya shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda mun karanta a baya wani bawan Allah ya mutu ake ta faɗan alkhairi a kansa sai ya ce wazabat bayan kwana biyu wani ma sai ya mutu shi kuma ake ta faɗan sharri a kansa sai nan ma ya ce wazabat sai sahabbai suka ce ya rasulullah wancan an faɗi magana mara ta alkhairi a kansa ka ce wazabat wannan kuma ka zo ana ta faɗan magana mara kyau a kansa yace kuma ka ce wajabat yace wannan da ake faɗan alkhairi a kansa wajabat lahul janna so da yayi abin da za a faɗa alkhairi wannan da yake ake faɗan sharri a kansa wajabat alaihi nar wuta ta tabbata a kansa Allah ya kiyaye to kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ga maka bayani
kai ka san yadda za ka yi ka tsoroci ƙaunar mutane a zuciyarka. Innaka lan tas'an nas bi amwalihim. Annabi alaihi salam ta yi ba za ka iya yinotan mutane da dukiya ba, amma in kana da kyawawan ɗabi'u sai zama kowa iya son ka, sai zama ana son ka. Lokacin duk da mutum yake aiwatar da al'umma abin da za a so shi, lokacin da wasu suke ƙoƙarin dan ba sa son su kushe shi, ƙara masa farin jini suke yi. Amma duk lokacin da mutum ya yi abin da za a ƙi shi, kai kuma kake ƙoƙarin ba shi kariya, to kai kuma za ka ƙara masa baƙin jini ne, za ka ƙara wa mutum baƙin jini. Saboda haka Annabi alaihi salam ya riga ya yi bayani cewa akwai rasuwa, akwai kabari, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai auna ma'auni. To duk wannan ana son ka yi ƙoƙari tun da rayuwarka ka yi abin da ya dace, ka yi wa kanka abin da ya dace. Saboda haka kenan anan yana gaya maka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya maka idan dan uwanka musulmi ya buƙaci ka masa nasiha, to ka masa nasiha. Sannan Annabi alaihi wasallam ya gaya mana akwai wa'azi guda biyu a rayuwa. Wa'azi mai magana shine Qur'ani, wa'azi kuma wanda baya magana shine mutuwa. Idan wane ya mutu akan hanya kaza, to kaga dai yadda ya tafi, kaga yadda aka dinga maganganu a kansa, to kai kuma ya kai ma kake so taka ta so, to sai ka shirya kai mai rai. Shi kuma wanda ya riga ya tafi, kaga tasa ta kare. Idan wani abu ne na sakaci, to tsakaninsa da Ubangiji. Kuma a koda yaushe shi dan adam Allah ma ya bashi yanci a Alƙur'ani wajen in an cuce shi. Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda aka cuce shi kuma ya nemi haƙƙinsa, wannan bai yi laifi ba, inji Allah, bai yi laifi ba. Amma sai ya faɗi cewa wala man sabara wa ghafara, wallahi in mutum ya haƙura ya gafarta, inna zalika min azmil umur. Kai wannan babban abu ne, ba kowa zai iya. A cuce shi ya san an cuce shi kuma iyafe ya gafara, to ba kowa bane. Amma fa wanda ya nemi haƙƙinsa bai yi laifi ba. Amma neman haƙƙi baya nufin ka zagi mutum, dan kuma shi kuma zai nemi haƙƙinsa na zaginsa da kai. Alal misali, neman haƙƙi baya nufin, wato abinda ake nufi da neman haƙƙi, ka bar wa Allah ya karɓa ma. Idan kai haka ka nemi haƙƙinka a gurin Allah. In kuma akwai shari'a ta addini a duniya, ka kai shi kotu a karɓa ma haƙƙinka, a karɓa ma, wannan baka yi laifi ba. In kuma ka bar shi cewa Allah ya karɓa ma, in tasabta Allah ta'ala alaihi kenan, sai Allah ya karɓa maka lokacin karɓa ma, ka rufe bakinka ka abin nan. Sannan shi ɗan adam idan alkhairi ya gudana tsakaninku da shi, musamman wanda ba kwa tare da shi, musamman wanda ba ka gunsa, to zai dinga maka addu'o'i da ikhlas. Irin waɗannan addu'o'in da zai dinga maka da ikhlasi karɓaɓɓu ne. To lokacin kuma da mutum ka ƙware shi, ko ya ji ciwo ko kai masa wani abu, to a lokacin fa ko ya dage ya faɗa da baki, ta zuci fa na zuci. So da ka ba ta da ƙarfin addu'ar da ya san da tsananin ƙauna yake maka, ya maka addu'a. So da ka koyaushe ka san yadda za ka yi ka mallaki zuciyar mutane, sawa'un na ƙasa da kai ko na sama da kai ko tsare kunka. Kar ka yadda mutum ya fahimci ka take masa wani haƙƙi. Akwai ranar da ake gudu. Kar ka yadda mutum ya fahimci cewa ka ƙware shi. Akwai ranar da ake gudu. Akwai ranar da za a yi magana a kanka, baka da bakin kare kanka, wani ma bai da bakin kare ka. To nan duk a duniya kenan. In an je gaban Allah kuma subhanahu wataala, anan ne al'amarin ya girma, anan ne al'amarin ya girma. Haƙoƙi musamman wanda yake na talaka akan shugaba ba ƙanƙanin al'amari bane ba. Ka san misali kana shugabanci sai wani ya mutu ta sanadinka a sanadin wani abu na rayuwa, Allah zai maka tambaya akai. Allah zai maka tambaya akai ya akai kai wannan sakacin. Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda, wata rana sai akuya ce ta fita a cikin baitul mal. Sayyidina Ali ya zo gidansa wata sabga, iya jiran sai ya fito a guje bangaje shi bai sani ba. Can ya gashi ya sha koyar akuyar. Ya aka yi ce wannan akuya ce ta fita daga cikin dukiyar al'umma. Shine na ɗauko ta domin ina tsoron kada Allah ya tambaye ni gobe kiyama. Yace ba wannan ba ma, hanya a jeji ina tsoron kada naman dawo ya ba hanya ya tuntube ya faɗi, gobe kiyama Allah ya tambaye ni yasa ban gyara mai hanya ba. Ballantana naman
cikin gari ballantana naman wato abin nan. A cikin gidan Annabi alaihi salam akwai wani mutum da aka yi sunansa Kirkira. Mutumin nan iya cewa Annabi hidindimu a rayuwa da komai da komai, sai aka je yaƙi da shi. Da aka je yaƙi da shi sai ya shahada, ma'ana aka kashe shi. Sahabbai sun da ana tattaunawa na yayi shahada, wani yayi shahada, yace wallahi yana wuta. Me yasa? Wani abu ya ɗauka a dukiyar gwamnati ba a bashi ba, igiyar takalmi ta kai shi wuta. Abin ba mai sauki bane ba, Allah ne zai hukuncin ba mutum ba, saboda haka dan mutum ya gama wata magana ka ji sauki a ranka, oho inda ba a gurin Allah ba daidai take ba. To sai ka gamu da Allah, nan ne zaka gane in akwai wanda ya kamata ya ma nasiha bai maka ba. Shine ma'anar irastan sahak. Duk wanda ya ma faɗa ya ja ma kunne yace ka kiyaye hakkin mutane, to babu shakka shine masoyinka, kuma ya sauke hakkin da yake wajibi ka gaya masa. Wajibi ne akan malamai su yi wa shugabanni nasiha, shine su gaya musu cewa abin da yake mara kyau su bari, wanda idan suka yi musu wannan sun taimake su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi a unsur akaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka yana mai zalunci ko za a zalunce shi. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, mun san da zamu taimake shi yadda yake azzalimi, a yanda ake zalunta sa, to ya zamu taimaki azzalimi? Yace ka hana shi zalunci, ka hana shi zalincin, ka nuna masa hadarin zalincin. In wanda zaka tunkuɗe ne ka hana, in wanda zaka gaya mai ne ka gaya mai hadarin abin da ke gaban ka. To mafi yawa idan muna rayuwa a wannan duniya mai faɗi, mutuwar da muke gani ana yi kamar labari ake ci, gani ake kamar ba tabbas bace, gani ake kamar ba yanzu za ta zo ba, gani ake kamar sai an shirya mata. To ba ma zara ranka gongan jikinka na wannan sarari ba, a je a buɗe rami a ajiye ka kai kadai, daga kai sai abin da ka aikata. Ma qaddamat yadak, ba wani abu da zaka gani sai abin da ka aikata. Duk duniyar da abin da ka mallaka ya ƙare. A yau din muka tashi da rasuwa wani babban malamin mu, Malam Abdullahi Muhammad yan kama, Allah ka gafarta masa. Malami ne makarancin Alkur'ani, ya koyar da mu, mutumin kirki. Daga ci abin da na ɗauka wato darasi a rayuwarsa, Allah ya ji kanshi, yana da wani yanayi ana ce masa Abu Aitam a unguwar da yake, yana taimakawa marayu sosai. Yana da wasu hanyoyi, wasu abubuwa da yake, yana samun kuɗi, yana taimakawa marayu sosai a unguwar. To yawanci majalisi irin na karatu wannan da muke yi, tun kafin ma mu fara, su malaman da suke yi, za ga wani malamin sai ai wata nawa bai fashin karatu ba, to amma shi yana yawan fashin karatu. Wani lokacin ma sai an zo gun karatun sai ya ce ba karatu. Sai wata ran ina cikin karatu na cikaro da wata magana ta wanda daga cikin manyan malamai. Shi malami ne, gagarumin malami. To idan zai karatu kafin ya zo majalisin, yakan zauna yayi ta'dhib, kamar abin da ake kira takhtit, ko abin da ake a karantar a makarantun boko, lesson fulani in za a yi karatu, ko kuma abin da ake kira takhtitud dars, abin da ake kira wato ainihin scheme of work haka da ake yi. To malamai ma sukan yi ta'dhiri. To malamin idan yayi wannan, idan ya fito za a fara karatun, sai ya zo ya zauna, ɗalibai sun cika. Shi wancan da nake karanta karatun labarin nasa, sai ɗalibai sun cika, sai kawai a ga watar malamin ya ce ba karatu yau, an rasa me dalili. Daga ƙarshe sai wani ɗalibinsa na kusa da shi yake tambaye sa, ya ce a lokacin sai na zo gurin karatun bayan na haɗo datas na karatu sosai, daga na zo na zauna ya zuciya ta dinga zuga ni, yau za a ji karatu, yau malam za ka fidda karatu. Sai in ce to na fasa karatu. To ashe malami da yawa in yi abu kai baka san me yake nufi ba. To sai na tuno wannan malamin shi ma haka yake, sai an zo za fara karatu shi ban ce haka bane, to amma dai akwai alamu na cewar shi ma ya san irin wannan mas'alar. Idan ka zo ka zauna maimakon ka yi dan Allah, sai riya ta shigo, sai fasa ma karatun gaba ɗaya. Duk da yake malamai sun ce baya daga cikin gujewa riya, in ka zo za ka yi abu ka guje masa, ka fasa yi dan riya na ibada, dan gudun riya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsari, Fudail ne ibn Iyad yake cewa al'amalu li ajalin nasi shirkun, yin aiki domin mutane shirka ne, wa tarkul amali li ajalin nasi riya, kuma ka yin aiki wai dan mutane sai kai dan riya ne, to nan ne ma kai riya. Wal ikhlasu an yu'afiyaka Allah minhuma, ikhlasi shine kawai ba ruwanka, zaka zo kawai kai abinka, Allah ya kiyaye ka daga waɗannan, Allah ka kiyashe mu. Wannan magana ce ta Fudail ibn Iyad. Ɗan uwa, duk abin da yake na hakki ne ka kiyaye tun daga na iyalinka.
in Allah ya baka shugabanci wallahi me ma nasiha shine ya gaya maka cewa ka sauke haƙƙin bayin Allah a ranar alkiyama, ranar ba ta wasa ba ce. Idan kirkira ya ɗau abu na baitul mal ko na gwamnati ya ci ba a bashi ba, jama'a kai yanzu ka zo ka ji daɗi ka miƙe ƙafa ka kwakwashe dukiyoyin ƙasa, mutane talaka suna cikin bala'i, ka ce Allah zai bari alaji, Allah zai bari anya kuwa ba dai Allah da muka sani ba jalla jalaluhu. Duk abin da wanda ya ba daidai ba zai ga ba daidai ba, wanda ya mai kyau zai ga mai kyau. Amma duk inda musulmi yake zaka masa addu'a ta alkhairi ko yana raye ko ya mutu. Amma Allah subhanahu wata'ala shi kowa sanin bawansa, shi kowa sanin wato irin abin da zai masa na aikin da yayi. Amma dai ka zauna lafiya a cikin mutane, baka shiga haƙoƙin mutane ba, wannan ya fi maka sauki. In ku jagoranci kai, to ba wannan saukin gaba ɗaya. Harkar jagoranci ba sauki, Allah ba zai barka ba, Allah ta'ala zai tsiye ka. Sayyidina Umar radiyallahu anhu arda, duk da wannan abin da yake yi, yayin da aka ce al'umma sun shiga cikin kuncin rayuwa, to shi ma ya daina cin mai kyau, ya daina shan mai kyau, saboda gudun kada Allah ta'ala ya tambaye shi ya akai shi ya ce sha, shi kuma wance ya kasa ci ya kasa sha. Ya akai ƴaƴan talakawa suka kasa karatu, kai naka suka yi. Ya akai kai ka samu wa kanka lafiya, waye baka izinin ka kwashi kuɗin ƙasa kai ka je ka nema wa kanka lafiya, wani kuma yana cikin matsala, wanda a da kuɗin a gyara mana a yi a ƙasar. To duk Allah sai ya bi wannan abin, ko na faɗa ko ban faɗa ba, ko wani na ya faɗa ko na bai faɗa ba, Allah bai kawo mu duniya dan wasa ba. Allah bai kawo mu duniya dan wasa ba, kuma hanyoyi da yawa ya bi wajen rike, wato wajen rike tattare ayyukanmu. Na farko ya sa ƙasa ta rubuta masa, yawma idin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Rana ba rubuta ba, afwan, ƙasa ta ne masa rukodi. Ƙasar da kake yawo a kanta, da ɗakin naka, da ko ina da kake shiga, inda kake zuwa kake aikin, wato Allah yake ɗaukar rikodin ɗin abin da kake yi. Bayan nan duk inda zaka shiga, mala'ika suna nan suna rubutawa. Bayan nan Allah da kansa yana rubutawa, inna kunna nastasihu ma kuntum ta'malun. Duk abin da kuka yi mun riga mun rubuta, wani bai isa ya goge ba. Ran kiyama ku a ce ikra kitabaka, karanta littafinka. Ba littafin wani za ka karanta ba, kuma ba wanda zai karanta ma ba. Abinda kai wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Ba abinda mutum zai gani a cikin rayuwarsa in ya mutu, wallahi sai abin da ya aikata. Ba yadda za a yi mutum ya abin da ya ga dama ya tafi kuma ya ga ba haka ba. Allah baya yin wannan. Idan ya zanto annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana tara sahabbai ƙarshen rayuwarsa yana cewa wanda ya san yana bi na wani haƙƙi yayi bayani in biya shi, sallallahu alaihi wasallam. Wanda na zaga in na taɓa mutuncinsa dan Allah ya zo ya rama, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Allah, duk wanda na zaga ko na faɗi kalma mara kyau a kansa, in ji annabi alaihi salam, a ƙarshen rayuwarsa, kuma ba bisa haƙƙinsa ba, ya Allah ina roƙon wannan kalma na janye ta, kuma ka maida ita salati a kansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya rabu da Allah, dan ya rabu da haƙoƙin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, ana bin su bashin abinci, ya kai sulkensa bai samu ya karɓo ba. Wannan babbai hudan kuma lokacin da bai ba, sai bayan wafatinsa aka je aka yi sulkan, aka biya kuɗin aka karɓo masa, sallallahu alaihi wasallam. Bashi ka ɗau bashi ka ba wani, ba wai ya cinye ma haƙƙi ba. Bashi ka ɗau bashi ka ba wani, in ya cinye, idan baka biya ba, manzo Allah ya zo zai sallah akan gawa, sai ya ce ana bin sa bashi, an ce sai ya ce to ku yi wa ɗan uwanku sallah. Sai ran nan aka zo a sallaci wani, sai ce ana bin sa bashi, aka ce nawa ne dirhami biyu, sai wani ya ce ya rasulullahi, sai manzo Allah ya ce a mai sallah, sai ya ce zan biya. Wani ya ce zan biya, sai ya ce to, sai manzo Allah ya sallaci wannan gawa, ya ce duk sanda muka haɗu sai ya tambaye ni ka biya, ka biya, ka biya, har sai da na biya sannan ni ma na samu nutsuwa, saboda hakki ne na ɗan adam, hakki ne, an gane ko? Saboda in ka san ba za ka iya ba, da maka ka kai kanka. Taɓa hakkin ɗan adam akwai haɗari. Allah yana kishin ɗan adam da kake gani, Allah yana kula da ɗan adam da kake gani, baya barin haƙoƙi ko kaka suke. Saboda haka kai da abin da zaka yi, kai abin da ba haka. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana a bayan mun ji hadisin,
duk abin da ka san in kai bayan idanka in an faɗa zaka ji daɗi to kai. Duk abin da in ka san in kai bayan idanka ko bayan mutuwarka in an faɗa iyalinka ba za su ji daɗi ba, kai ma kuma sabon ba zai je ma mai daɗi ba, to wallahi ka guji wannan abin. Ka guji wannan abin. Kuma shi ɗan adam ba yadda za ka yi ka taimake shi ka masa abin da yake so ya kika. Ba kuma yadda za ka yi ka ƙware shi kuma ka hana shi wato nuna damuwarsa. Mafi a ƙaranci da yake ba daidai bane abubuwan da wasu zaka suna yi na rashin ladabi da wasu abubuwa da sauransu, da kai ɗin da kowaye ɗin kayan Allah ne. Barwa Allah ya yi hukunci subhanahu wa ta'ala. Su kuma wanda suka riga suka mutu dama, to su wannan ba maganar wato abin nan, ba maganar wannan sai an je lahira. Kai dai da kake da rai yanzu kana da damar cewa na ba maka ka fita hakinka, kakka fita abin da shari'a ta shata maka. Allah ta'ala ka samu dace. So da ka annabi alaihi salam yace idan tansahka fansahla, in dai musulmi ya buƙaci nasiha ka kamar nasiha, to wannan nasiha ce ga dukkan wani shugaba mai rai ya san cewa yayi abin da ya kamata. Kai ma nasiha ce gare ka ka san cewa kai abin da ya kamata, shine wato nasiha ta gaskiya. Allah ka datar da mu. Sana yace wa idza aqasa fa hamidallah, idan mutum musulmi yayi attishawa yace alhamdulillah fashammitu, hakkinsa ne ka ce yarhamukallah. Wa idza marida, idan musulmi yayi rashin lafiya fa ud'u, ka je kai masa dubiya. In ba damar dubiya kai masa addu'a. An gane ko? Ka dube yadda al'umma a wasu lokutan baya suka dinga addu'a Allah ya bawa wani lafiya, Allah ya bawa ba ko kobo, saboda me? Soyayya da kyakkyawan zato misali. Amma da abin ya juya ya ka gani abin ba daɗi. Haka dai za a faɗa ba daɗin. Sai ce wa idza mata fashabhu, in dan uwanka musulmi ya rasu ka raka shi kabari, kai rakiyar sa kabari kai masa wato ban kwana. Ana son kai sallace shi kai kaza kai kaza kai kaza. Allah ta'ala ka samu dace. Wannan hadisi sahihi ne, Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda shi. Babun yusallimu al-mashi ala al-qa'id, wanda yake tafa da kafa bisa ka'idar musulunci shi zai yi wa wanda yake zaune sallama. Malam yace haddathana Sa'id ibn al-Rabi' qala haddathana Ali ibn al-Mubarak an Yahya qala حدثنا زيد بن سلام عن جده أبي سلام عن أبي راشد الحضراني عن عبد الرحمن بن شبل قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ناجما زن الله ينتوى ليسلم الراكب على الراجل. idan mutum yana kan abin hawa to shine ke da hakkin yayi sallama ga wanda yake tafa da kafa. wal yusallimu ar-rajil ala al-qa'id, shi kuma mutumin da yake tafiya da kafa shi zai sallama akan wanda yake zaune a kar. wal yusallimu wanda yake zaune kawai. wal yusallimu al-aqallu ala al-akthar, idan mutane suka zo da yawa za su wuce, za su kiliya da mutane kaɗan, to su ‘yan kaɗan ɗin su za su yi wa mutane da yawan sallama. Faman azaba salam, idan aka yi wa muku sallama ku da yawa, duk wanda ya amsa fa huwa lahu, to shi ya samu ladan. Wa man lam yujib, wanda bai amsa ba fala shay ala, bai da komai. Saboda haka dan kun zo kuna tafiya an muku sallama ku da yawa, to kai maza ka zama kai ne zaka amsa sallama. Wannan ma hadisi ne wanda yake sahihi, wanda Imam Ahmad ma fi da shi da Abdurrazzaq as-San'ani da lafa da sanadi irin na sahih Muslim. A lafadin sahih Muslim. Qala ibn Zurayj fa akhbarani Abu Zubair annahu حدثنا إسحاق قال أخبرنا روح بن عبادة قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني زياد أن ثابتا أخبره. ثابت البناني يتدشي وهو مولى عبد الرحمن يرويه عن أبي هريرة. ثابت ونني ثابت مولى عبد الرحمن وندي رويته دغ أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دغ فيين حلتا يتي يسلم الراكب على الماشي، wanda yake kan abun hawa shi zai sallama ga mai tafiya da kafa. wal mashi ala al qa'id, wanda yake tafiya da kafa shi zai sallama ga wanda yake zaune. wal qalilu ala al kathir, wanda suke ɗan kaɗan su da su sallama kan jama'a masu yawa. Wannan ma ya zo cikin sahihul Bukhari. Qala ibn Jurayj,
فأخبرني أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول الماشيان إذا اجتمعتا ما ستفيا غدابي دكفا إن سكا هدو فأيهما بدأ بالسلام فهو أفضل wanda ya fara yi wa ɗan uwansa sallama to ya fi ɗayan falala. Babun taslimur rakibi al-qa'id, sallamar wanda yake mai tafi abin hawa akan wanda yake zaune. حدثنا نعيم بن حماد قال حدثنا أخبرنا ابن المبارك قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يسلم الراكب على الماشي wanda ke kan abin hawa shi zai sallama ga mai tafiya da kafa wal mashi ala al qa'id mai tafiya da kafa shi zai wanda yake zaune wal qalilu ala al kathir wanda suke yan kadan su za su yi wa jama'a masu yawa sallama. Wannan ma hada wato hadisi ne wanda yake sahihi ya rubuce sahihul bukhari da muslim. malati haddathana asbar qal akhbarani ibn wahab qal akhbarana ibn hani an amr ibn malik an fadala an nabi sallallahu alaihi wasallam qala yusallimu al-farisi ala al-qa'id wanda yake kan doki shi zai ma wanda yake zaune sallama wal qalilu ala al-kathir jama'a yan kadan su da su wa jama'a masu yawa sallama shi ma dai muttafaqun alai. Babun hal yusallimu mashi ala ar-rakib shi mai tafiya da kafa shi kan iya yi wa ma'ayi abin sallama bayan da mai tafiya akan abin hawa shi zai sallama akan wanda yake tafa da kafa to hakan za ta iya yi wa abin ya juya. malati haddathana muhammad ibn kathir qala akhbarana sulaiman ibn kathir al-husayn an sha'bi annahu laqiya farisan fa bada'ahu bis-salam. sha'bi ya hada wani wanda yake kan doki sai fara masa sallama fa qult sai nace tabda'u bis-salam alhamdulillah yahdikum muslim zaka fara mai sallama qala yace ra'aytu shuraihan mashiyan yabda'u as-salam naga shuraih al-qadi yana tafi a kafa kuma shi ya fara yin sallama. Wannan isnadi wato na sahihi ne. Wannan shuraih din alƙali ne a cikin tabi'ai, yana da ban mamaki. Wani abu ya taba hada sayyidina Ali radiyallahu an akwai sulkensa wato rigar yaki da ake sawa a wajen yaƙi ta faɗi ko kuma dai ta ɓata sai ya ganta a wajen wani Bayahudi. Da ya ganta a wajen Bayahudan sai ya ce tasa ce, Bayahudan ya ce a'a, kuma lokacin Sayyidina Ali shi ne khalifa, ya ce ba tasa ba ce. Sai Sayyidina Ali ya kai shi ƙara wajen alƙalin da ya naɗa, shi Shurai. Shurai shi ne alƙalin kuma an kawo shugaban ƙasa an kawo shi ƙara wajen alƙalin. Kaje yadda ake shugabanci. Da aka zo sayyidina Ali yace ran alƙali wannan kayana ne na gani a gurinsa. Sai shi Bayahuda yace kaya ba nasa bane shi nasa ne. Sai yace masa to baban Al-Hasan waye shedan ka na cewa wannan abu naka ne? Sai yace sheda ta shine Hassan. Ɗansa kenan. Sai alƙalin da shi shugaban ƙasan fa nada sai yace da shi ai ka san ɗa baya wa uba shaida. La haula wala quwwata illa billah. Ɗa ba zai wa uba shaida ba. Shi Bayahudan da ya ga wannan adalcin, shi sai na alin ne fa shugaba kuma shi ya naɗa alƙalin. Amma an kashi ƙara an ce ka shaida. Ya ce ɗansa shaida ne ya ce ai ka san ɗa baya wa uba shaida ya ce to na haƙura. Bayahudan da kansa ya dawo ya ce ga abinsa wallahi na sani. Ya ce aka ce me yasa? Ya ce saboda na ga adalci. Kana shugaba a kawo ka ƙara to kaga wannan wani talakan su ne zai bi su da wani haƙƙi. Shi yasa mutuwar su take zama tashin hankali a lokacin da ta mutu. Aka abin lokacin mutuwar sayyidina Umar radiyallahu anhu arda wato gaba ɗaya duniyar musulunci ta yi wani irin canzawa saboda sayyidina Umar ba dama Allah ta'ala Allah ƙara masa yarda. Saboda haka kuma duk wani wanda yake wato ainihin ya kwatanta din zaka ga in ya mutu al'umma gaba daya wato ainihin hankali ya tashi ba wadan yana ba su wani abu ba dan yana kwatantawa ita kwatantawa ake so kakka shiga hakkin dan adam domin dan adam ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa a ranar alkiyama za a zo a tsaida mutum ana mai bincike ko kuma a tsaida uwa
uwa da ta haifi da ana mata bincike amma ɗanta yana neman haƙƙinsa a gurinta, ɗanta yana cewa a bashi haƙƙinsa, mijinta ya zo yana a bashi haƙƙinsa. Ba wanda zai yadda idan an tsaye da wani nasa a taron alkiyama wajen kwatar haƙƙi a bayar ya ce ya yadda, sai in bayan ya wuce ne zai yadda ya dawo wannan ɗin da ya tuna da shi. ‘Yan aljanna wanda za su shiga aljanna baki ɗayansu ‘yan aljanna ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar da yake cin sahihai, bayan an gicce siraɗi akan jahannama kowa ya wuce, to duk muminin da ya wuce za a tsaye da shi akan gada, a tsaye da shi akan gada zai shiga aljanna, amma sai an tsaye da su idza khalusa almu'minuna minan nar. Kasan siradi wuta ce, Allah ka samu tsallake ya Allah. To da zarar mutane sun tsallake sun wuce wutar amma ba za su shiga aljanna ba, sai a tsaye da su a wata gada, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ne za a yi ramiminiya, mumini ya cuci mumini, rama kai ma rama kai ma, duk ai wannan rame din sai kuma an tsaftace su, nuqu wa udhibu udira lahum bi dukhulil janna. Allah ba zai taba yadda ka shiga aljanna kana dauke da haƙƙi ko na danka ne in zai shiga aljanna tare da sai an karba masa tukunna. Haka haƙƙi yake. Allah ka kiyashe mu. Shi da kansa ya halitta ne ce inni haramtu zulma ala nafsihi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalam. Allah ya ce ni na halitta amma na haramta kai na zalunci. Yace na sanya zalunci tsakaninku abun hanawa, kakku zalunci. Akwai zalunci, az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Maza Allah ce zalunci dufai ne ranar al-qiyama. Kar ka cuci mutum. Shi mutum haka Allah ya yi shi. In ka cuce shi baka isa kuma ka sa shi ya soka ba. Idan kuma ka amfane shi ka taimake shi, ba wanda ya sai sa shi kuma ya kika. Kuma ba wanda ya sai sa shi idan ka cuce shi ba zai maka fatan alkhairi ba. Bayan da kuma za a yi bayan ya amfani wato ka taimake shi kuma ya maka fatan sharri, ba zai yiwu ba. Kuma Allah subhanahu wataala kullum yana kallon ka a matsayin haƙƙi, ya baka haƙƙinka saboda me kai ma za a karɓa wani kamar yadda ka nemi naka agun wani, kai ma za a nemi wani zai nemi naka agunsa subhanahu wataala. Allah ka datar da mu. Na'am, malam yace babun yusallimu as-saghiru 'ala al-kabir. Idan an zo kuma karami shi ke da wato shine mai haƙƙin yiwa babba sallama dan girmamawa, girman na shekaru ko kuma na wani abu daban. Malai ce haddathana Muhammad ibn Salam qal akhbarana Makhlad qal akhbarana ibn Jurayj qal akhbarani Ziyad annahu sami'a Thabitan mawla ibn Zaid annahu sami'a Aba Hurairah yaqul qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, manzo Allah yace yusallimu ar-rakibu 'ala al-mashi. Wanda yake kan abin hawa shi zai sallama akan wanda yake tafa da kafa, wal mashi 'ala al-qa'id. Wanda yake tafa da kafa shi kuma zai sallama akan wanda yake tafa da abin hawa shi zai sallama akan wanda yake zaune. Wanda yake tafa da kafa shi zai sallama akan wanda yake zaune. Wal qalilu 'ala al-kathir. Su ko mutane da yawa kadan su da su wa mutane da yawa sallama, shi ma da yana cin sahihain. Kaga dai ladabi ake koya mana. Wannan duk karkashin fassarar Qur'ani ne da Allah ya ce idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Da kuma fadin Allah ta'ala da yace tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Wannan kuma shike fassara mana fadin Allah ta'ala da yace fala wa rabbika la yu'minun. Yace na rantse da ubangijinka ya Rasulullah ba za su imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun mai da kai ne musu hukunci a duk abin da ya gudana tsakaninsu. Duk abin da ya gudana tsakaninka in dai ba manzo Allah ne maka hukunci ba to baka suka mumini ba. Thumma la yajidu fi anfusihim min harazan mimma qadayt. Sannan abin da ka hukunta kada su ji wani kunci a ransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ya ce ayi kaza, ya tabbatar da kaza, kuma ya tabbata a hadisi, to kakka zuwai cewa wai ko an cuci wani ko ba daidai aka yi maka ba. In kai haka to kai ba mumini bane. Sai ya ce wa sallimu taslima. Su miƙa wuya matukar miƙa wuya. Duk abin da ya zo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ka miƙa wuya. Zaka iya cewa ai wannan suwana ne suka ce, to ɗayan ma da kai da shi suwana ne suka rawaye. Ai ba da shi kai zamani ba.
duk wanda zai zo ya dau maganar annabi sallallahu alaihi wasallama yace bai yadda da ita ba bai yadda da ita ba bai yadda da ita ba shi da hujja. Domin in har ya yarda da cewa alqur'ani zancen Allah ne, ta ina ya samu qur'ani? Shi ma kawo masa akai. Sauran hadisai da ka zo watakila kace ka yarda da su, to su kuma waye ya gaya maka su? Nan ma kai baka zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tsakaninka da shi shekara wajen 1400 da wani abu, amma aka kawo maka. Saboda haka abinda ake so da kai tsarkake niyya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya zalunci, baya cuta, ko ka fahimta ko baka fahimta ba a lokacin da ya faɗi magana, to ka tabbata maganarsa adalci ce, maganarsa daidai ce. Abin duk da ya hore mu da shi Allah ne ya hore mu, bin duk da ya hane mu Allah ne ya hane mu. Ba za ka zama mumini ba sai ka miƙa wa manzon Allah wuya sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya taimake mu tun bayan wato sahabbai sun karanto mana abu hukuncensa, tabi'ai duk an rubuta mana a littafi, sai mu zo mu karanta ga irin sunan muna ta kallo. Allah ya saka musu da alkhairi. sai malam yace haddathana ahmad ibn abi am qal haddathani abi qal haddathani ibrahim am musa bin uqba an safwan ibn sulaym an ata ibn yasar an abi hurairah qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallimu as-saghir ala al-kabir. Karami shike wa babba sallama, wal mashi ala al-qa'id, shi kuma mai tafiya da kafa shi zai wanda yake zaune, wal qalilu ala al-kathir, jama'a yan kadan su da su wa jama'a masu yawa sallama. Wannan ma hadisi ne wanda yake sahih, Imam al-Bukhari ya fidda shi. Babu muntaha salami, iya ina sallama ta kare, in kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, iya nan ta kare ko ana kara wani abu. Yace haddathana Muhammad ibn Salam qala akhbarana Maklad qala akhbarana ibn Zurayj qala akhbarana Ziyad an Abi Zinad qala kana Kharijah ibn Zaid ibn Thabit, sirna Kharijah dan Zaid ibn Thabit radiyallahu an yaktubu ala kitab Zaid, idha yana rubuta a littafin Zaid mahaifinsa, idha sallama, idan zai sallama sai ce assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu wa tayyibu salawatihi. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai sarkin mu'minai, da rahamar Allah da albarkokinsa da gafararsa da dan salatotinsa. Amma an fi son ka tsaya iyanan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, iyanan ta isa. Ita annabi alaihi salam ya faɗa, ita aka ji daga bakinsa, ita aka rawaito. Wannan ijtihadi ne da shi wannan malami da ya ƙara din. Babu man sallama isharatan, wanda ya sallama ya nuni haka assalamu alaikum, maimakon bayan sallama a gaisa. Domin akwai wanda mace aka ga ba za ka gaisa da ita ba, to me mace ita sai a ce assalamu alaikum. In an yi hakan an yi abin nan, amma barkan ku ne ba sallama ba ce assalamu alaikum. Na'am. Haddathana Bishr ibn al-Hakam qala haddathana Hayyaj ibn Bassam Abu Qurra al-Khurasani ra'aytuhu bil Basra, na ganshi a Basra. Qala yace ra'aytu Anasan, naga sayyidina Anas bin Malik yamurru alaina, ya wuce kanmu, fayumi'u bi yadihi ilaina fayusallim, sai nuna ya mana haka da hannu assalamu alaikum, ya daga hannu haka. Wa kana bihi wad'un, wato yana da haske. Wa ra'aytu al-Hasana, naga Hasan al-Basri yakhdubu bis-sufra, yana rini wato ainihin kayansa da abin da yake na yelo. Wa alaihi imamatun sauda, ya sanya bakin rawani. Wannan shi ma athar wato ad-Darimi ya fidda shi, da kuma Abu Awana da Imam Muhammad daga Isar an Thabit. Wa qalat Asma, nana Asma'u tace wato ainihin alwa annabi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi ila an-nisa'i bis salam, tace manzo Allah ya haka da hannunsa yayi wa mata sallama, ya dago hannunsa assalamu alaikum, akai wa mata sallama haka. An gane ko kenan ya halatta mutum shiga cikin mata ko wuce mata assalamu alaikum ya musallama haka. Na'am, wannan ma hadisi ne wanda yake sahihi. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن معن قال حدثني موسى بن سعد عن أبيه سعد أنه خرج مع عبد الله بن عمر, سنبتد عبد الله بن عمر ومع القاسم بن محمد, دكما قاسم بن محمد بن أبي بكر, حتى إذا نزل صرفا, سك سوك أديدي صرفا, مر عبد الله بن الزبير, سي عبد الله بن الزبير يزوج فأشار إليهم بالسلام, سي مسحك السلام عليكم بيسا سنكيسا دهنبا,
faradda alaihi su suka ce wa alaikum assalam. wannan athar ne shi ma ga na bayan sa irin sa. حدثنا كلاد قال حدثنا مسعر عن القمة بن مرثد عن عطاء بن أبي رباح قال كانوا يكرهون التسليم باليد سنا كرهن تين سلما ده hannu kawai mutum da ya sallama bai haka da hannu kawai ba a san haka أو قال كان يكره التسليم باليد an karhanta yin sallama da hannu baka ce assalamu alaikum kawai ka daga hannu haka wannan ba sallama bace sai kai sai furta sallama din wannan shi ma sayyid isnad wato sahabbai sun karhanta saboda sun rawaito daga annabi alaihi salam ba haka yake ba. babun yusmi'u idha sallam in mutun zai sallama kuma ya karanta yadda za a ji shi. wani lokacin wani gurin akwai ƙara kuma ka zo kai sallama kasa kasa kaga ba za a ji ka ba. wani lokacin kuma kana nesa da su to ka karanta sallamar yadda za su ji ka. يتي حدثنا كلاد بن يحيى قال حدثنا مسعر عن ثابت بن عبيد قال أتيت مجلسا فيه عبد الله بن عمر فقال ناجي وانا مجلسي عبد الله بن عمر ناولين يتي إذا سلمت إن ذاك ومتاني سلم فأسمع كساس دي سلمر كفئيد ذا سجد فإنها تحية من عند الله مباركة طيبة دومي تسلم غيسوات سيدك قرن الله mai albarka da dada wannan ma hadisi ne sahihul isnad. babun man kharaja yusallimu wa yusallamu alai shi kuma mutum ne a cikin magabata zai fita ba dan wani abu ba dan ya yawata cikin jama'a ya yada sallama shi ma a masa sallama samu ladan sallama. Allahu akbar. yace haddathana isma'il qala haddathani malik an ishaq ibn abdullah ibn abi talha أن الطفيل بن أبي بن كعب أخبره أنه كان يأتي عبد الله بن عمر فيغدو معه إلى السوق. أقوي طفيل تنجد أبي بن كعب يكن جي وزن عبد الله بن عمر إذن أنت يا جي قنصة سيسي سمكوس تفكا سوا بعدن سيد سير وابا. فإذا غدونا إلى السوق لم يمر عبد الله بن عمر على سقاط ولا صاحب بيعة ولا مسكين ولا أحد illa yusallimu alai. an muka tafi kasuwa da ni da ibnu umar ba zai je tarar da hatta ma sai da kayan karikice wanda ba wani kayan kirki suke sayarwa ba da kuma ma sai da manyan ciniki da kuma ɗan ma miskinai ma mutane ababan tausayi talakawa duk wanda ya hadu da shi sai masa sallama. qala tufail yace faji'tu abdullah ibn umar yawman wa tarana nazozan abdullah ibn umar fastatba'ani ila suq sai ce na bi shi kasuwa. فقلت ما تصنع بالسوق nace me zaka siyo wa anta la taqifu ala albay bayan mun je kasuwa me kake yi ne naga kai ba zuwa kake kana sayan wani abu a kasuwa ba wala tasalu an sila kuma ba zuwa kake kana tambayin farashin kaya ba wala tasumu biha kuma ba tayi kake yi ba wala tajlisu fi majalis as-suq kuma naga ba zama kake a majalisan kasuwa kuna tattauna da yin kasuwa ba fajlis bina ha huna natahaddath tunda dai ba ɗaya da zaka yi anan mu zauna ni da kai kawai mu zauna anan mi shira fa mu karanta hadisi fa qala li abdullah sai abdullah ibn umar yace da ni ya aba batn wa kana tufail da batn tufail din yana da kankatan ciki haka sai yace masa ya aba batn innahu najdu min ajli salami abinda yasa muke fita mi sammako mu je kasuwa saboda mu je mu yada sallama nusallimu ala mallatina mi ta sallama ga wanda duk muka hadu da shi. wannan hadisi sahihi ne. Malik wato ainihin al-Baihaqi ya fada cikin Shu'abul Iman. kun ga abinda ake so kenan duk musulmi na ƙasa ko na sama me shi ko mara shi ya zanto ya gudana tsakanin sa da ƴan uwansa musulmi. alkhairi kai alkhairi ga mutane idan kai alkhairi ga mutane wanda ma ba su kai wa ba wallahi za su yi maka addu'ar alkhairi za su yaba maka. idan kuma kai sharri wanda ma ba su sharrin kai yanzu fir'auna dan Allah duk wanda zai ambaci fir'auna zai ambato wani abu na alheri to kawai ya ishe ka izna a rayuwa. wane ya mutu to me fara zuwa ranka kawai shine abinda zaka hukunta. akwai wanda da ya mutu ana gaya wa jama'a mafi yawa abin alkhairi ne ke yawan zuwa ransu. ita ce matsalar rayuwa da duk wani abu da kake ka rayu akai mara kyau duk wani abu da kake yi kana kallon mutane suna kallon ka ran da ka mutu ana cewa ka mutu wannan abin da zai zo ransu to da wannan abin za su yi ma addu'a misali
da wannan za su yi ma hukunci. Da alheri ya zo da wani ya rasu da an faɗa abu, alheri ya zo suna ta masa addu'a cikin karaya, cikin tausayi, cikin neman Allah ya ji kai ya rahama. Amma alaji ka mutu kawai da an faɗi sunanka a tuna wani abu, ai kaga akwai matsala, wallahi akwai matsala. Saboda duk wanda zai gyara ya gyara. Ka mutu da an faɗi sunan cewa wane ya mutu, ka ji cewa mutane suna hararo wasu abubuwa marasa kyau a kanka, akwai matsala. Sannan kuma mutane su ji tsoron Allah, ta mutuwa ba mata dariya. Kana iya maganganu marasa kyau akan wane ya mutu, kai ma a ranar ka mutu. Kana iya kalmomi marasa kyau ka ce kayi murna da mutuwar wani, ka riga shi zuwa kabari. Saboda ka kake yayi kanka ka tsaya inda Allah ya tsaye da kai. Kana da hakki akan wani, ka bari Allah ya karba maka. Kakka faɗi magana ba mai kyau akan wani musulmi, ka faɗi magana mai kyau akan musulmi, amma gaba ta wa'azi in ta zo kuma ka ɗau abin izina a rayuwar wani kai wa'azi, wannan kuma ba wani abu bane na neman mutunci ko na wani wannan da sauransu. Kuma ka sani duk abin da zaka faɗa akan ɗan adam, ka faɗa abin da ya bayyana gare ka ne, ubangijinka ya fi ka sanin abin da yake tattare da shi. Zaka iya yiwa kai fahimta mara kyau, zaka iya yiwa ka faɗa abin da zaka faɗa kuma ubangiji ya karbi kayansa jalla jalaluhu. Amma dai a kula sosai, haƙoƙin nan Allah bai baro su, musamman haƙƙin raunananne. Haƙƙi raunananne ana faɗi a cikin kitabu shifa na Abu Alƙali Iyad rahmatullahi alai, yana faɗo darajojin annabawa. Sai aka jarrabawa kai da Allah yake wa annabawa, ya kawo wani athar cewa annabi Yaqub alayhi salam Allah ya raba shi da Yusuf tsawon shekara 30 kamar da wasu suke faɗa, saboda wani abu guda ɗaya, a sanadiyar wani mabukaci, wani talaka, wani maraya. An ce wata makociyar su ce, ita kuma tsohuwa ce, an mutu an bar mata marayu, yadda yake a athar ɗin Isra'ili ne. Sai ita kuma baiwar Allah tsohuwa an bar mata marayu, suna shan wahalar rayuwa. Rannan sai annabi Yaqub suka yanka nama a gidan, suke soyawa, kuma ana ruwa da daddare. Ƙanshi idamu waɗannan marayu suna ta kuka, tsohuwan nan ta samo musu naman nan, ita ma ta kwantana kuka, su ma suna kuka. A saboda haka Allah ya zarba annabi Yaqub. Kuɗin su ne, naman su ne, to ballantana ka taɓa wani. Abin babu sauƙi ba idan ka shiga hakkin bawa, kuma Allah shi zai hukuncin, ba bawa ne zai hukuncin ba. Kai ka faɗa abin da ka sani ka tsaya inda ka tsaya, amma ka ce Allah zai hukunta wani, wannan kuma ba naka bane ba. Shi mai bawan shi ya san yadda zai hukunci ga bayinsa. Muna fata ubangiji Allah ta'ala ka datar da mu inda za mu tsaya a nan. Abinda muka yi daidai Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ka yafe mana. Malam Abdullahi malamin mu da ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Sauran ƴan uwan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, muna addu'a ubangiji madaukin sarki Allah ya gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Iyayen mu Allah ka gafarta musu, malaman mu Allah ka gafarta musu, Allah kasar mu Allah ka kawo